وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين بارك يا أخوان السلام عليكم ورحمة الله barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 2425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 9 a ta 6 ko ta 6 cikin wannan sura mai albarka suratul maida za mu saki maimaita ta a yau domin ƙara fito da waɗansu al'amurra waɗanda suke da dangantaka da zahirin tafsirinta ba wai komai da komai ɗinta ba mai Allah ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu idza kuntum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn wa in kuntum junuban فَطَهُرُوا وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ مَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ بَنْجِجِي يَتْيَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا يَا وَتَنْدَ سَكَيْ إِيمَانِ إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ إِذَا كُنْتَ تَشْهَدُوا غَيْرَ صَلَاةٍ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَوَنْكِي فُسْكُوكِنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ سَنَنْ كُمَا wanke hannayenku ilal marafiqi wato zuwa gwiwar hannu lafazin al marafiq jam'i ne na kalmar al marfiq ko al mirfaq ko kace mirfaq a mufradinsa ko kace marfiq ala wazni majlis duk yayi wa aydiyakum ilal marafiqi ku wanke hannayenku har ya zuwa gwiwar hannu to anan gurin an ce a wanke hannu zuwa gwiwar hannu abin tambaya anan shine a wajen wanke hannu din zaka shigar da gwiwa ko ba zaka shigar da ita ba tunda an ce ila al marafiqi wanda ila ɗaya daga cikin ma'anoninta shine tufidul ghaya idan an ce tufidul ghaya kaga da zaran ka je daidai inda gaba take sai ka tsaya ma'ana ba zaka shigar da gaba ba kenan tunda lafazin ila abin da yake nuna wa kenan wa in kana zu usratin fa nazaratun ila zaka yi wa mutum jinkiri lokacin da yake cikin talauci da ya samu wadata zaka ci gaba da yin jinkiri zaka ce ba ni kayana domin bayan ya riga ya samu ba zaka shiga cikin wani lokaci na wadatar ba kana ci gaba da jinkiri din kaga wannan sai nuna gaya ta jinkirin shine ila lafazin ila abin da yake nuna wakin to amma sibawi yake cewa shugaban masu nahawan basra yake cewa lafazin ila akan lura da abin da ya biyo bayansa abin da ya biyo bayan ila idza kana min nau'i ma qablahu fa innahu dakhilun fihi al marfiq dinnan shin bangare ne daga cikin bangaren al aidi da Allah ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq al marfiq gwiwa bangare ne daga cikin bangaren hannu ko ba bangare ne daga cikin bangaren hannu ba ma'ana duk lafazin hannu ya shafi gwiwa din ya shafi kuma hannu gaba daya to tunda abin da yake bayan ila
nau'i ne na abin da yake kafin ta to kenan zai shiga ciki amma da inda nau'in sa daban-daban da ba zai shiga ciki ba kamar yadda Allah ce wa in kana zu usratin fa nazaratun ila kaga ai maisara daban da wato abin da yake usra saboda haka daban-daban ne dan haka ma ba da ila la yadkhulu fi ma qablaha saboda mai nau'an ne mukhtalifan Allah sa kun fahimta wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum kuma ku shafi kawunan ku wa arjulakum ila al-ka'bayn sannan kuma ku wanke kafafunku ila al-ka'bayn wato ainihin har zuwa ga idan sawu da ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wamsahu bi ru'usikum al-ba'u anan sun yi sabani akan ta hal hiya tufidu at-tabayyid aw hiya tufidu al-ilsaq waɗansu suka ce ba'un ce da take fa'idantar da at-tabayyid abinda suke nufi da wannan magana suna nufin ko ina ka shafa akan ka yayi ko mun kankantar inda ka shafa akai cikin alwala yayi dan haka waɗansu daga cikin fuqaha'u suka ce da mutun zai taba ruwa da kan dan yatsansa ya shafi gashi 1 2 3 na kansa zuwa abinda ya sama yayi wajen shafar kai ba sai ya shafi kai gaba ɗayansa suka ce dan Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum abin nufi ku shafi wani bangare na kanku ba dukan kai gaba daya ba saboda albawa nan gurin littaba'id wadanda suka ce la albawa huna tufidul ilsaq bawa nan gurin tana fa'idantar da al-ilsaq abinda ake nufi lalle ne ku shafi duk abinda zai shafi sunan ar-ra'su duk inda gashi ke fitowa cikin abinda zai ansa sunan ar-ra'su sai ka shafe shi sannan shafa ta yi idan mutun zai shafi rabin kansa bai shafi rabin ba bai yi ba haka in ya shafi sulusi 1 bisa 3 shi ma bai yi ba dole sai ya shafi kai gaba daya domin alba'u tufidul ilsaq to wannan zancen ko shakka babu shine yafi karfi don shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke bada shaida akai manzon Allah da ya tafi shafa ya shafi kai gaba daya wa arjulakum ila al-ka'bayn lafazin wa arjulakum ila al-ka'bayn kira'a guda biyu ce akwai kira'an wa arjulikum ila al-ka'bayn akwai kuma wa arjulakum ila al-ka'bayn shi da imamu shadibi yake cewa wa arjulikum bin nasbi amma ridan ala wato wadanda suka karanta arjulakum ila al-ka'bayn shine al-imamu nafi' da abdullah ibn amir an-shami da al-imamu al-kisa'i da kuma Hafs an Asim ibn Abu Najud al-Kufi waɗannan su suka karanta wa arjulakum baqiyatul qurra'i sun ce wa arjulikum ila al-ka'bayn to ko shakka babu akwai bambanci yadda muka samu bambancin wasali za mu samu bambancin ma'ana sannan kuma hukunci ma zai canja wato canji uku za mu samu canjin wasali canjin ma'anar aya sannan canjin mai hukunci idan mun dauki wa arjulakum kaga mun yi nasaba kenan ina fata an fahimta a nan gurin sai zanto ma'anar ta shine lafazin arjul ya zanto ma'tufun ne akan alwuju faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa arjulakum ila alka'bayn sannan wamsahu bi ru'usikum sai zanto akwai takaddimar ta'khir na'am ina fata an fahimta tunda nasaba ce sai zanto meye hukuncin kafa wankewa ko shafa wankewa tunda wa arjulakum ya zanto ma'tufun ne ala faghsilu wujuhakum kaga nasaba ce wa aydiyakum sai zanto wa arjulakum ila alka'bayn ma haka ina fata an fahimta amma idan mun dauki kira'an wa arjulikum ila alka'bayn to nan ne zamu samu rikici dan haka sai wadansu suka ce wannan ya nuna ashe kafa hukuncin ta a cikin alwala shine shafar ta ake ba wanke ta ake ba haka ce menene dalilin ku suka ce kira'a ta tabbata mutawatira an karanta alqur'ani da cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila alka'bayn sai suka ce sai zanto arjuli ma'tufun ala maza ma'tufun ala arru'us arras والرأس حكمه المسح وكذلك الرجلين حكمهما المسح ina fata an fahimta to wannan shine rikicin da zai haifar sai mu dauka cewa ashe hukuncin kafa a cikin alwala shine shafa ta ake ko wanke ta ake shafa ta ake idan mun dauki kira'a wa arjulikum in nan mun dauki kira'a wa arjulakum sai zanto wankewa ake to kira'a guda biyu wanda ko ce mutawatira sai zanto kamar riwayar hadisi ce guda biyu wato kenan akwai ta'arudi yanzu kamar ka samu cin karo da juna ne tsakanin wani hadisi da wani hadisi wata aya da wata aya a ganin idan sun ci karo da juna dole ka same yadda zaka warware matsalar su dai idan ka zo wajen fassara ka zauna lafiya in ba haka ba ayoyi sun ci karo da juna kai ya zaka yi kenan
da wacce zaka yi aiki wacce zaka jefar ba dai ta jefarwa dole kai aiki da su na'am to shine malaman suka ce abinda ake nufi cikin qira'an wa arjulikum ilal ka'baini wato ba wai an yi atafi bane ba akan lafazin ar-ra'si dan ya zanto hukuncin ar-rijl shine hukuncin ar-ra's wato shafa ba haka ake nufi ba a'a lafazin arjuli ya samu nasaba ne lil mujawarati لانه جاور المجرور مجرور لانه جاور المجرور اكو لوكاتين دا كلمه تكن سامو وصلن كسا با دان كومي با دان تاي مقبتكا دا كلمر دا تكي دا وصلن كسا دين با دان شيني ابين دي كاماتا اي متا با با دان شيني حقين تي دي كاماتا اباتا با ابين دا هوسا يكي تشوا زما دا مدوكين كانوا شيني كاو فارين كاي تو انان غورين لانها جاورت المجرور واتو تاي تاي مقبطه ده تاي مقبطه ده كلمه ده تيكي ده جرى ايتا ما سي تسامو مي سي تسامو جرى نعم ina fata an fahimta amma asalin ta ya kamata a ce ne wa arzulakum amma an ce wa arzulikum li mujawarati ar-ru'us war-ru'us ko majrur amma hukuncin su ba dai bane ba ina fata an fahimta ya rije ka ce akwai wannan a cikin larabci ko babu masu rahausi ko kasi ba dai qur'ani ya sauka da shi ba tunda qur'ani ya sauka da shi ai shikenan amma akan nemi shaida ta nahawu wani lokaci lil isti'nas dan mutun ya sami natsuwa cewa hakan bai saba grammar na larabci ba bai saba ka'ida ta larabci sanadiyya a wajen malami ba wadansu sun yi inkarin qira'ar amma qira'a ce tabbatacciya ko kuma sun yi inkarin al-kasru ko al-jarru bil mujawarati amma ka'ida ce sanadiyya ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce bal huwa qur'anun mazidun fi lawhin mahfuzun a qira'ar nafi shi kadai a wata qira'ar bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin kana fata an fahimta idan mun dauki qira'an mahfuzun ba mu da matsala sai zanto na'at ne na wato qur'an mahfuzun idan mun dauki mahfuzun ba mu da matsala sai zanto na'at ne na wato anishin qur'anun bal huwa qur'anun mahfuzun fi lawhin qur'anun majidun mahfuzun fi lawhin haka take na'am amma idan mun dauki qira'ar lauhin mahfuzin to menene abin tsarewa din qur'anin ne tsarelle ko lauhin din ne tsarelle al-qur'ani ne tsarelle tunda Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna idan fa huwa mahfuz nahnu hafizun wa huwa mahfuzun ina fata an fahimta to anan gurin sai suka ce an ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin mahfuzin dinnan daidai take da mahfuzun amma anan gurin kusira fi hadhihi alqira'ati lil mujawara na'am li'annahu jawara al majrura tunda lawhin majrur ne mahfuzin ma sai zanto majrurun bil mujawarati amma asalin hukuncin sa na'at ne na majidun qur'anun majidun mahfuzun fi lawhin ina fata an fahimta yursalu alaykum ashwadun min nar kaga min narin wa nuhasin fala tantasiran akwai kuma yursalu alaykum ashwadun min narin wa nuhasun fala tantasiran idan ka dauki qira'ar shwadun min narin wa nuhasun sai zanto nuhasun ma'tufun ne akan me akan shwadun yursalu alaykum ashwadun min narin wa yursalu alaykum nuhasun fala tantasiran kenan amma idan ka dauki qira'ar yursalu alaykum ashwadun min narin wa nuhasin fala tantasiran nuhasin din ne sai zanto menene kusura lil mujawarati li'annahu jawara an-nara wan naru majrur shi ma sai zanto majrur shwadun min narin wa nuhasin li mujawaratihi lil majrur ina fata an fahimta وحورٌ عينٌ كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاءً بما كانوا يعملون حورٌ عينٌ كأمثال اللؤلؤ المكنون wannan qira'ar baka da matsala da ita amma dauki qira'ar hamzul kisa'i وحورٌ عينٌ كأمثال اللؤلؤ المكنون بالجر saboda me suka ce yayi mujawara ne da abin da yake majrur bi akwabin kaga majrur ne bil ba wa abarika wa ka'sin mimma in la yusaddauna anha wa la yunzafuna wa fakihatin dina bin bi akwabin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yastahun sayzan tu huwarin inin lil mujawara na'am mazrurun ne bil mujawara
to saboda kaga baka da matsala nan duk amfanin wannan walwala shine saboda kar wani zo ya kafa ma hujja da qira'ar famsahu wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum yace hukuncin kafa shafa dan yan shi'a haka suka kafa yan shi'a ba sa wanke kafa cikin alwala shafa kawai suke kuma daga cikin hujjojin su wannan qira'ar shi yasa na tsawaita wajen tawjihin ta da kawo misalai cikin alqur'ani wayyamrul qasai ce wa dhallatu hatul lahmi ma baina mundijin safifa shiwa'in aw qadirin mu'ajjali kaga safifa shiwa'in aw qadirin da sai a ce aw qadiran domin qadiran din nan ma'tufun ala safifa wa safifa maf'ulun wa amiluhu ismul fa'il shine mundijin amma kaga sai ce wa zallatu hatul lahmi ma baina mundijin safifa shiwa'in aw qadirin amma da yace aw qadiran mu'ajjala to kaga baitun waka zai kare aw qadirin mu'ajjali kaga ni safifa shiwa'in aw qadirin qadirin din sai zanto majrurun bil mujawara li'annahu jawara shiwa'in wa shiwa'in majrurun bil idafati li'annahu mudafun ilayhi ya fito fili ko bai fito ba ubangiji ta'ala ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fattahar idan ku kun kasance wato ainihin kuna cikin janaba to shikenan fattahar to sai ku yi tsarki abinda ake nufi da tsarki anan sai ku yi wanka wa in kuntum marda aw ala safarin amma in kun kasance marasa lafiya ko kuna tafiya aw jaa ahadun minkum min al-gha'it ko ɗaya daga cikin ku yaje bayan gida aw lamastumun nisaa ko kuma kuka yi jima'i da mata falam tajidu ma'an ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba fatayammamu sa'idan tayyiban to sai ku yi taimama da wuri wanda yake mai tsarki wuri kyakkyawa famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ku shafi fuskokinku wa aydikum da kuma hannayenku minhu da wannan wurin ubangiji ta'ala ce ma yuridullahu li ja'ala alaykum min harj ubangiji ta'ala baya san ya sanya muku kunci cikin addinin ku walakin yuridu li tahirakum ubangiji ta'ala yana so ne ya tsarkake ku wal yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun dan ya cika ni'imarsa a gare ku domin ku zanto masu godiya a gare shi tun je mun riga mun faɗa cewa ayar ta yi magana akan al'amura guda uku alwala da wankan janaba da taimama an fahimta ko cikin alwala ta fahimci waɗansu al'amura ta yi shiru ba ta ambace su ba ta ambaci wanke fuska da wanke hannu zuwa gwiwar hannu da shafar kai da wanke kafa wannan kawai ta faɗa ba ta yi maganan kurkurar baki da shaƙar ruwa da fyacewa ba wannan sai mutum ya koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ba ta yi maganan niyya ba wannan sai mutum ya koma cikin hadisi inna wal a'malu binniyati wa inna ma likulli imrin ma nawa sannan ba ta yi maganan shafan kunne ba shi ma ko dai mu ce sai mun koma cikin hadisi ko mu ce lokacin da aka ce wamsahu bi ru'usikum shafar kai ya shafi shafar kunne tunda manzo Allah ce al'udhunani minar ra'si wato kunnuwa guda biyu bangare ne na kai abin nufi yadda ake shafa kai haka ma kunne shafa shi ake ruwan da aka shafa kai da shi da wannan ragowar ruwan kuma ake shafa kunne ba sai an yi tajridul ma'i lahum ba kaga wannan shikenan an fahince shi a cikin nan gurin ma'ana duk abin da dai baka samu ba a nan gurin to ya zo cikin hadisi sai ka koma cikin hadisi idan ka kammala alwalarka haka abin da ya shafi wanka kawai cewa in kuntum junuban fattahar ku yi wanka amma bai fadiya za ku yi wankan ba wanda wankan janaba a hakikanin sa abubuwa ne kamar haka abu na farko niyya abu na biyu yin tsarki ko da yake niyya ana yin ta ne daidai lokacin da za a yi tsarki tsarki din shine lokacin da mutum zai wanke gaban sa a daidai lokacin mutum zai kulla niyya wannan shine abu na farko kuma niyyan nan a zuci kawai ake ba a furta ta da baka daga nan gurin bayan mutum yayi niyya lokacin da yake yin tsarki ya kammala tsarki to sai yayi alwala irin alwalar da yake in zai sallah yadda dai kasan ake yin alwala in za a yi sallah haka za ka yi alwala babu abin da zaka rage sai wankin kafa da ka zo wajen wankin kafa sai ka kyale ba zaka wanke ba kai abu na biyu kenan daga nan sai ka tsoma ruwa sai ka tsoma hannunka cikin ruwa sai ka dago hannun haka sai ka murza kanka dukka sassa ya tsinka cikin gashinka ko ki sassa ya tsinka cikin gashinki ki won murza kanki daga nan gurin sai ki debo ruwa din sai ka zuba a kanka ko ka debo ruwa ka zuba a kanka mutum zai dauko cikin tafin hannu guda ɗaya ne kadai ya sa a kai sai ya murza kansa ya tabbatar ko ina ya shiga sannan ya sake ɗebo na biyu ya zuba ya tabbatar ya shiga sannan ya ɗebo na uku ya zuba ya tabbatar ya shiga shikenan ya gama wankin kai daga nan sai ya ɗebi ruwa sai ya zuba a dukkan jikinsa ya fara da tsagin dama sannan bangaren hagu ya tabbatar ko ina ruwa ya taba ba lalle bane ya zanto ko ina ka cuɗa a'a ya zanto ko ina ruwa ya kai sawa'un ka cuɗa baka cuɗa ba ruwa ya kai dan cuɗawar ba wajibi bace ba to daga nan gurin idan ka wanke ko ina a jikinka ba abin da ya rage sai
kafafunka karshen alwala sai ka zo ka karasa wannan shikenan ka riga ka gama wanka ko kin gama wanka idan wankan janaba ne haka mutun zai in wankan biki ne haka zaki in wankan haila ne ma haka zaki bambancin su shine kawai wajen niyya wajen wankan janaba mutun yayi niyyar wankan janaba wajen haila mutun ya mace ta yi niyyar haila in biki ne ta yi niyyar biki amma da sifar digiri ɗaya ce na'am ina ba ta mun fahimta to saboda haka wannan shine wanka a takaice nan gurin an ambace shi fattaharu a jumlace amma can cikin hadisi shine aka yalwata magana makamancin abin da na faɗa wannan duk bayanin sa ya gabata a bara shi yasa ba na so in maimaita duk abin da na faɗa saboda duk wanda yake son ƙarin bayani sai ya koma ayar ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna cikin suratul nisa a bara in ba ku manta ba daga nan gurin famsahu bi wujuhikum wa aydikum sai aka ce famsahu bi wato taimama kenan zaka shafi fuska zaka shafi hannu to wanne zaka fara shafa to ubangiji ta Allah ce famsahu bi wujuhikum ku shafi fuskokin ku sannan sai ce me wa aidikum da hannayen amma kuma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi idan ka tashi yin taimama inna ma yakfika an tafa'ala bi yadayka hakaza wa hakaza ma'ana ya nuna masa ya fara shafar hannu sannan sai ya shafi fuska na wancan hadisi an yi amfani da summa wato ka shafi hannunka summa msaha biha wajhak sannan ka shafi fuskarka wato sai nuna summa tufidu tarahi wa tartib kenan amma anan gurin wamsahu bilane famsahu bi wujuhikum wa aydikum an yi amfani da alwawu wanda alwawu tadullu ala mutlaqil jam'i la tadullu ala tartib wato dai idan mun buta wancan hadisi sai mutun ya fara shafar hannayensa a cikin taimama sannan sai ya shafi fuskarsa na'am ina fata an fahimta to anan gurin sai wata matsala kuma idan an ce sai ka fara shafar hannayenka sannan ka shafi fuskarka to shikenan sai ka fara shafar fuska kafin ka shafi hannu alwala taimama tayi ko ba tayi ba taimama ka tayi bisa ga zance mafi inganci taimama ka tayi mustahabi ne ka fara hannun sannan fuska amma idan ka fara da fuska sannan hannu tayi sannan idan mutum yayi taimama zai iya yin farilla guda biyu da ita ko farilla ɗaya kawai zai iya yin farilla ko goma ce da ita ina fata an fahimta sannan zaka iya taimama daga gida ka tafi masallaci sallah ko kuma dole sai ka zo masallaci sannan ka yi taimamar ka shiga sallah zaka iya taimamar ka daga gida ka zo masallaci sallah na'am ina fata an fahimta zaka iya taimama daga gida ka zo masallaci sallah duk wannan wato ina daga cikin abubuwa waɗanda suke sahihai malamai sun yi magana akan su yin akwai wani abin da ya rage a cikin ayar wanda ya kamata in kara fadakarwa a kai abu guda biyu ne kacal saboda kar mu tsaya a kanta ba ita kadai ce aya ba za mu ci gaba da sauran ayoyin kuma ba fiqhu muke ba tafsiri muke ko ba haka ba abu na farko ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu anan gurin min din nan min ce tabaydiyya ko ta mece ce ita kuma domin min tana zama tabaydiyya akwai kuma min liftida'il ghaya idan mun ce min ce tabaydiyya lokacin da mutum ya zo taimama dole sai hannunsa ya taɓa wurin da yake ƙasa ne sannan ya yi taimama inda zai samu dutse wanda babu ƙasa a kansa ya yi taimama ta yi ko ba ta yi ba a bisa ga wannan zancen da ya ce min anan tufidu taba'id masu wannan zancen suka ce taimama dole tana buƙatar sai inda in ka dafa wurin da ka dafa ka yi taimamar to ya kasance wani abu ya maƙale a jikin hannunka na ƙasa ko ƙura sannan ka yi taimamar ta yi amma idan ka shafa dutse wanda yake ba komai a cikinsa ba ƙasa ba ƙura to ba ta yi ba na'am ina fata an fahimta amma waɗansu malamai suka ce min anan ba ta ba'idiyya ba ce ba liftida'il ghaya ce idan mun ce min ce liftida'il ghaya kaga babu minti tsakanin in shafi ƙasa da kuma in shafi dutse dutsen nan akwai ƙura a kansa ko yanzu nan aka yi ruwa ya wanke dukkan ƙurar da ke kan dutsen nan zo na taɓa ne ya taimama kaga dai ba abin da zan samu a jiki kawai dai na taɓa dutse amma abin da aka bautar da ni in yi shi ne dutsen nan a kan ƙasa yake na shafe shi na ya taimama shi kenan ta yi ba lallai ba ne sai wani abu ya maƙale a jikin hannuna na datti ko ƙura na'am kuma za mu ƙara fahimtar haka a cikin taimama manzon Allah ya nuna idan ka dafa hannunka haka idan ka ɗago hannun sai ka yi me sai ka bushe hannun wannan yanzu ba kasar ake bukata ba da kasar ake bukata da ba sai a ce ka ɗebo kasar ba ma gaba ɗaya amma ba ita ake bukata ba ina fata an fahimta sannan kuma wani abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn idan mun dauki qira'ar bi ru'usikum wa arjulikum kun ji abin da nace bi ru'usikum wa arjulakum kun ji abin da nace amma akwai waɗansu malamai da suka yi taujihi mai kyau daga cikin su ina jin akwai al-imam ibnu kasir cewa qira'ar guda biyu wamsahu bi ru'usikum in ta nuna kafa za a shafa to
ana nufin shafar kafa din lokacin da ka sa huffi. Na'am. Kira'ar wa arjulakum in ta nuna wanke kafa to ana nufin wanke kafa lokacin da babu huffi a kafarka. Ka ga kira'ar guda biyu ta tabbatar da me? Hukunci guda biyu. Ta shafar da hukuncin almasu alal khuffain da kuma me alghasl. Kina fata an fahimta. To kaga wannan taujihi ne mai kyau ko shakka ba kuma yana da goyen bayan hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور وبنجزتي واذكروا نعمة الله عليكم كتنا نعمة الله أكمكم ومثاقه